an ce a kashe ni yanzu sau 18 kenan fa a cikin shekara 15 aka ce a je a kashe. Kuma akan shi dai wannan zargi na Kudirat Abiola da aka yi muku zargi. Wannan gaskiyar magana alarai ne. Ai da ba wannan laifin ba ne aka ɗora mu. Laifi duk wani ko sauro ya karya kafa sai a ce Mustapha ne a da. Ba ka sani ba, da an ce kuɗi ne. An ce bindigogin Gaddafi ne na zo da su. An ce dukiyoyin Gaddafi ne. An ce dukiyoyin ne na gidaje na marigayi shi shugaban ƙasa. Aka dawo ma aka ce juyin mulki nake shiryawa. Har sau 5 aka kama fa ina zaman na haka a prison. Kai akwai lokacin da muna zaman a ƙarƙashin ƙasa ne fa aka ɗaure ni ba mutum ba komai. Bara aka zo da sojoji wai ina juyin mulki. To ni ban san da aljanun da zan yi juyin mulkin ba. Da yawan 'yan Najeriya suna ganin har yanzu akwai wasu tambayoyi da ba an saba dangane da mutuwar ita Kudirat Abiola da yadda abin ya wakana, kamar yanzu tunda kotun koli ta wanke ka, wa kake ganin ya kamata masu wannan tunani su zarga? Ba zan ce ba, ni a gwamnatance ina tare da shugaban ƙasa ne. Akwai 'yan sanda, akwai 'yan sandan ciki, akwai masu bincike. To shi za a yi zarga. Ni dai na san bakin ciki da ake da ni shine na hana su buge marigayi shugaban ƙasa. Uwata da ubana suna nan da ransu lokacin da aka kama ni. Sun azabtu sosai akan ana bincike ko za su zo su ɗauke takardu ko bidiyo da nake da shi. Suka jiwo mahaifina sosai da mahaifiyata. Ban dawo na tar da su ba. ‘Ya'yana da matana an tsoratar da su sun ci azaba da ba za su taɓa mantawa ba. Akwai wani ƙani na Hadi Al-Mustapha, sau 9 aka ɗaure shi, aka ƙona gidansa. Ya ci wahala sosai. Yanzu da kotun koli ta wanke ku, kamar akwai tunanin cewa za ka nemi diyya kan azabtarwa da aka yi maka ta wannan kusan shekaru 30? Wannan tsoron na nemi diyya shi ya kawo jinkirin su ma je kotu. Aka yi apil kaga yau shekara 11 kenan da aka yi apil ɗin tsoron kada ne nemi diyya. Ni na ce na yafe, na ce mu haɗa kai kuma mu zo mu zauna. Wanda ma suka yi ta duka na, wanda na gane da wanda ban gane ba lokacin da suke duka, dan suna zuwa suna rufe fuska. Masu ƙona ni da wuta da ledan nan ma yau na gan su zo, ni waɗansu wanda na girme su ni yayansu ne, waɗansu da yawa ba za su zo ba, amma already waɗansu suna tare da ni. Haka ne rayuwa, abin da ya wuce ba wanda isa ya dawo da shi. Ba na tsanan kowa a duniya, kowa zo guri na karatu ne ina fahimta. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya, Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya. Ranka ɗaya barka da wannan lokaci. Alhamdulillah rabbil alamin, barka da yamma. Bayan kusan shekaru 30 ana wannan shari'a, gashi yanzu babbar kotun Najeriya, kotun koli ta wanke ka da hannu a kisan Kudirat Abiola. Me za ka ce? Na farko godiya muke ga Allah maɗaukakin sarki da ya tabbatar da gaskiya a cikin wannan azabar shekaru na 30. Mun ga gwaji kala-kala. Allah ya gwada mu wajen imaninmu, mun ga manya masu ƙarya da ƙazafi, mun ga shirye-shirye na ɓaci, na ƙetanci da sauransu. Amma a yau alhamdulillah duka wannan ya riga ya wuce. Da lokaci mun manta mun yafe a bari, amma lokaci ya wuce. Saboda haka godiya da Allah ya bar mu da ranmu har muka ga hakan, da kuma idon waɗansu wanda suka kitsa hakan, to mun gode wa Allah. Su Allah ya shirye su daina, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya. To da yawan 'yan Najeriya suna ganin har yanzu akwai wasu tambayoyi da ba an saba dangane da mutuwar ita Kudirat Abiola da yadda abin ya wakana, kamar yanzu tunda kotun koli ta wanke ka, wa kake ganin ya kamata masu wannan tunani su zarga? Ba zan ce ba, ni a gwamnatance ina tare da shugaban ƙasa ne. Akwai 'yan sanda, akwai 'yan sandan ciki, akwai masu bincike. To shi za a yi zarga. Ni dai na san bakin ciki da ake da ni shine na hana su buge marigayi shugaban ƙasa. Wannan shine magana tsantsa a fili. Mutane da yawa sun tsane shi, mu kuma bayan da za mu ɗau amana a ce an ci wannan amana daga inda muke, sai dai in ba mu da rai. Amma a matsayinka na dogari ko jami'in tsaro ga shi marigayi Janar Sani Abacha, a lokacin an zargi wannan mulki da
kwantatawa mutane da azabtar da jama'a kamar a ganin ka misali wace rawa kake ganin ka taka ga waɗannan zarge-zargen da ake wa wannan gwamnati? Ka san a sannan mutane da yawa ne suke da fuskoki da yawa. Ni na farko dai yadda na gaya maka shine fushi da mu da ake yi da manya waɗansu a Najeriya nan da waɗansu ƙasashen manya na duniya shine mu tsayin daka kar a kawar da shi shugaban ƙasa kuma kada a kawar da gwamnati. Na yi baƙin jini a idon waɗansu mutane sosai na sani. Ita gwamnati tana da girma, to kuma mu a wannan lokacin ita gwamnatin shi marigayi shi ne jawo kowace ita jami'ar tsaro ta ƙasa ta kawo wakilanta cikin fadar shugaban ƙasa saboda kowace jami'ar tsaro ta san me ike faruwa a gwamnatance zuwa cikin gwamnati ko kuma daga gurin gwamnati zuwa gare su. Ni na fara yin shi a ƙasar nan duk kuma don a ɗinke ne. To saboda haka su waɗanda kama aka kira shi wanda ya rubuta musu sun faɗa sun yi fallasa a kotu amma kaga mutane ba sa faɗa. Wanda ya koya musu su zarge mu, wanda ya ce su rika karantawa su haddace abin da aka rubuta musu in sun je su faɗa haka a kotu, su faɗa haka a Oputa panel saboda mutane su tsane mu a kashe mu an kashe mu ma babu damuwa. Shi yasa kaga aka yi ta walagigi da ni. Aka yi ta shirin ni a kashe na har sau 18 a cikin shekara 15 da suka rike ni. Allah ne ya hana, Allah ya sa za mu kawo har yanzu da rai. Shi ya sa nake gaya maka alhamdulillahi rabbil alamin wanda suka wahala wajen kula da mu iyali, 'yan uwa, iyaye da aka muzanta musu, kannaina da aka kulle, gidaje da aka fasa, iyali na azabar da su suka sha za ka yi ci mamakin wahalar da suka sha. Amma yanzu kaga duk ya zanto tarihi alhamdulillah. Matsayinka na wanda ya takarar shugaban ƙasa a zaben da ya gabata kuma har yanzu ake dama da kai a siyasar Najeriya wannan hukuncin kotun koli ta wace hanya kake ganin zai taimaki abin da ka sa a gaba? Zai taimaka yanzu saboda ba ni da wani abu. Ɗaya babu kotun da bata bincike ni ba. Bari dai mu fara. Kotun Lagos misali. Kafin ma a zo kotun ƙarshe da ta ce a je a rataye ni, ai alƙalai 10 na je gaban su. 10. Ka taba ji an yi haka a kowace ƙasa ce a duniya. Daga wannan kotu a kai ni wannan, daga wannan a kai ni wannan, sai da na shiga 10. Ita ɗin ma da ta zo ta karanta Allah da ikonsa, abin da ta karanta rubuta mata aka yi. Saboda kamar misali, ni duk abin da na ce a kotu, duk abin da na bayar a kotu, da duk abin da lauyoyina suka kai cikin kotu na tabbatar da gaskiya ba karanta ba, mutane ba su sani ba, wannan an ɓoye shi. Kawai sai aka ce, kawai saboda waɗansu dalilai mun yanke hukuncin kisa. Haka ta faɗa. Ita kadai ta faɗa haka. Da ta faɗa ta sannanta da aiki. Aka yi sallama aka mai da ni an je a shirin a kashe. A kotun ɗaukaka ƙara alƙalai 3 suna mamakin ya ake me na kama ni. Ina laifin kama ni yake, menene na azabtar da ni haka, menene na shirya a kashe, me ya kai har haka. Kaga sun yi tambaye da babu amsa don babu alamar haka. Aka je ko suka ɗaukaka ƙara bayan an sake ni. 2013 suka ɗaukaka ƙara, yau kaga shekara 11 kenan. Aka kai kotun koli ta Najeriya. A kotun koli a ce ku je ku kawo hujja su ɗauki wata 3, ku je ku kawo hujja wata 2, wata 3. Da mutane da yawa idan an ce an sa rana kaza za a ji magana sai mu je kotun mutane su je. Su Lagos ba za su je ba fa. Amma mutane daga bangare na sai su je tare da lauyoyi na, ba mu mun je kotu ba su je ba. Gari na wayewa sai ka ga jaridu a front page duk sun cika, jaridu sun cika, wasu safa bai je kotu ba. Su ne fa ba su je ba fa, amma ni na sun gaya duniya cewa ni da ban je ba. To irin azabar da muka yi ta sha kenan. Jarida ta faɗi wani abu daban, rediyo da talabijin su faɗa, mutane su gama masu laifi, nan ku kuma su ne masu laifin, su kuma ba sa yi. Haka muka yi ta shan wannan azaba har shekara 30 ɗin nan da nake gaya maka. Sharri kala-kala. To yanzu kenan a siyasance kenan yanzu za ka iya shiga ƙasar Yarbawa
duka gaba ɗaya ka abin nan haka tunda kotu ta yanke ta zartar da wannan hukunci? Yau Allah na tuba ko dama ni ina shiga ƙasa yarbawa ba inda ba na shiga ni ai. Ai ni bai dame ni ba ai. Inda ina da laifi sai na yi dabur na ce ba zan je ba. Amma tun da aka sake ni ba inda da aka sake ni kamanta na je ibada da aka sake ni kamanta ba inda sarakuna da je gurin su ba na Lagos. Da aka sake ni ba na je ƙauyen Abeokuta ba. Ban je Oyo ba. Wannan hukunci da kotun koli ta yi an yi shi ne ba tare da kai ka je kotun ba, kamar menene ya baka kwarin gwiwa cewa kotun koli ba za ta kama ka da laifi ba ma za ta wanke ka ne? To aikin farko ba wani laifi a cikin magana. Wanda aka turo su yi shaida suka yi fallashi ‘yan uwan suka da gidaje aka ba su, an ba su motoci, an ba su kuɗi, an ƙara musu salari, an ba su gidaje a inda suke so, an musu alkawari za a kai su ƙasar waje. Suka zo suka yi fallasa a kotu daga baya muka samu inda abin yake. Abin mamaki ne a ce yadda kake gani na da lafiya ta haka akan azabtar da ni. Azaba cewa ba zan sake ganin arewa ba, na toho kenan su za su kashe ni. Ka san lokacin da aka saki ne wata magana na ce an ce a kashe ni wanda na sani 11 ne. Amma bayan na fito waɗansu wanda aka ce su ɗauke ni su kashe ni su fita da ni na su kai ni na a ɗaura ido na kaza da na haɗa har zuwa yanzu to an ce a kashe ni yanzu sau 18 kenan fa a cikin shekara 15 aka ce a je a kashe. Kuma akan shi dai wannan zargi na Kudirat Abiola da aka muku zargi. Wannan gaskiyar magana alarai ne. Ai da ba wannan laifin bane aka dora mu. Laifi duk wani ko sauro ya karya kafa sai a ce Mustapha ne a da. Ba ka sani ba. Da an ce kuɗi ne. An ce bindigogin Gaddafi ne na zo da su. An ce dukiyoyin Gaddafi ne. An ce dukiyoyi ne na gidaje na marigayi shi shugaban ƙasa. Aka dawo ma aka ce juyin mulki nake shiryawa. Har sau 5 aka kama fa ina zaman na haka a prison. Kai akwai lokacin da muna zaman a ƙarƙashin ƙasa ne fa aka ɗaure ni ba mutum ba komai. Bara aka zo da sojoji wai ina juyin mulki. To ni ban san da aljanun da zan yi juyin mulkin ba. Aka je aka azabtar da ni a dawo da ni. Haka har sau 5 fa mutum ɗaya tak yake yin juyin mulki a ƙasa. Amma da ka ga abin da ake rubuta a jarida mutane suke karantawa daban da gaskiya. Sai mu je kotu a rasa hujjan da za a kai haka. Kai dai wai dai a samu a yi wata hikima da za a ce Mustapha ba shi da rai shi kenan. Menene sakonku ga mutanen ƙasa? Sakona ga mutanen ƙasa shine mu zanto masu dogaro ga Allah. Wanda suka yi wannan azabar sun san na yafe musu fi sabilillah. Bana riƙon kowa da wani abu. Idan ba na shiga prison ɗin ba ma ba zan gano makirci da dama da yake faruwa a cikin prison na Najeriya ba, da yake faruwa a cikin kotu, da yake faruwa a cikin tsakanin waɗansu sarakuna a kan talakawa zuwa kai su prison. Ba zan gano waɗansu hukumomin tsaro na ƙasa da suke kai mutane ba gaira ba dalili ba. Ba zan gano cewa akwai waɗansu manya da suke kulle mutane ana manta da su ba. Ba zan gano cewa akwai mutanen da abinci ne ɗan ƙanƙanin kuɗi na abinci sai a kulla musu sharri a kai su an manta da su mutu a can. Kuma ba zan gano yadda idan mutum ya mutu ake wulakanta gawa ba daga prison. Da kuma ba zan gano munafurci da ake yi 'ya'yan masu kuɗi ana musanya su da 'ya'yan talaka ba zan gane ba. Amma ka gan Allah ya bamu dama a yau ni ina gaya maka overhaul da za a yi wa prison illallah ni na gaya maka da ƙarfin abin da na sani da abin da na ji na gani da abin da na rubuta wallahi makaranta ce babba kuma alhamdulillah yanzu da raina abubuwan da na samu na rubuta Allah ya sa a samu gwamnati mai imani ta aikata su don kuma mu Allah ya bawa dama za a ga mai zai faru. Babu yanda za a ce ƙasa tana da imani ta ɗaure har zuwa ga mutuwa ga wanda ya je yake fafutukan neman abinci ko kuma wanda ya zo ƙasar Yarbawa yake yawo da daddare ko mota ta kawo shi da daddare akan hanya zai je masauki police su cafke shi su yi masa duka ya zamto mahaukaci kan shi ya kumbura ya suma in an kai shi prison da cewa yana wani abu da suke kira night marudi wato masu yawon dare a kai su a kulle in gari ya waye suka samu sauki sai a sa musu sunan waɗansu wanda aka ga an sake su kuma su rika ansa wancan sunan da ƙarfi da yaji har a manta da su har su mutu
irin wannan rashin imanin yake tafe. Na ji, na gani, na sani. Allah ya sa lokacin da muke prison na yi wa mutane da yawa hanya shikarsu daga prison zuwa gidajensu da ƙarfin Allah. Babban magana a nan shine wanda suke jin sun saba mun, sun saba wa iyalina, 'yan uwana, musamman kaga ‘ya'yana da matana an tsoratar da su, sun ci azaba da ba za su taɓa mantawa ba. Akwai wani ƙani na Hadi Al-Mustapha, sau tara aka ɗaure shi, aka ƙona gidansa. Ya ci wahala sosai. Wannan abu na mun ciwo ne. Amma dukkansu, a maimakon dukkansu mu mun yafe. Uwata da ubana suna nan da ransu lokacin da aka kama ni. Sun azabtu sosai akan ana bincike ko za su zo su ɗauke takardu ko bidiyo da nake da shi. Suka jiwo mahaifina sosai da mahaifiyata. Ban dawo na tar da su ba. Haka na je shekara 15 ɗina. Sharri kala-kala, tsana kala-kala. Abubuwa da aka rubuta a takardu, a magazin ne, jaridu ne, talabishin da rediyo na faɗa, na yare kala-kala. Amma babu wata hujja ta gaskiya ko mun kankantarta. Mun ga wannan azaba da wannan kiyayya. To kuma wannan ni duk kiyayya an ɗora mu ne akan marigayi. Ni na rantse zan kare shugaban ƙasa kuma na yi fi sabilillah. Wanda suke jin sun tsane ne sun isa, to gashi nan Allah ne ya isa. Ni a nawa shi ne. Duk amana lokacin da na riƙe ta, zan riƙe ta fi sabilillah. Wanda yake so na, salamu alaikum. Wanda ma bai so na, salamu alaikum. Shi yasa wanda suka azabtar da mu, wanda suka wulakanta mu, wanda suka ji mana, wanda suka so na mutu, wanda suke azabtar da ni suna ganin ba zan taɓa dawowa ba. Kuma ko maka na yi rai wanda suke ɗaure ni su rataye ni, masu ƙona ni ɗin nan duka haka. Duk na yafe musu su jiya ta wuce. Ba su isa su dawo da jiya yau ba. Ba su isa su hana rana ta yi tafiya ba. Ba su isa su hana lokaci ya wuce ba. Wannan isa ce ta Allah. Ni na imani ga haka, kuma makaranta ce na je wanda ba zan iya koyanta a ko'ina ba. Saboda haka na yafe musu. Mu haɗa kai, mu gyara Najeriya, mu taru mu ɗinke Najeriya, a ɗauke tsana, a ɗauke zargi, mu haɗa kai maza da mata, masu kuɗi da talaka, masu ilimi da 'yan makaranta, tsofaffi da yara, musulmai da kristoci, na arewa da na kudu. Mu haɗa kai mu gina Najeriya. In mun haɗa kai sosai, lalle Najeriya ba ƙarama ƙasa ba ce. Fata na kenan, kawai abin da nake so kenan. Abin da ni na gani na azabtu a kai, to makaranta ce lalle. Saboda haka na yafe. Jiya ta wuce. Mu duba gaba, mu kai Allah, mu riƙe gaskiya da amana, mu riƙe ƙasarmu gaskiya da amana, mu so juna. Kawai haka nake nema. Yanzu da kotun koli ta wanke ku, kamar akwai tunanin cewa za ka nemi diyya kan azabtarwa da aka yi maka ta wannan kusan shekaru 30? To gaskiyar magana ma a nan cewa wannan tsoron na nemi diyya shi ya kawo jinkirin su ma je kotu. Aka yi apil, kaga yau shekara 11 kenan da aka yi apil ɗin tsoron kada ne nemi diyya. Ko kuma kada na yi fushi in ce ina rama ko akan wane ko wane ko wane, su wa'in manyan da suka kitsa wannan mugunta. Kaga jiya ta wuce, yanzu ko ka ba su kuɗi ka ce Mustapha nan da kuke duka kuke azabtarwa ba za su iya ba, lokaci ya wuce. Allah shi ne mai lokaci, shi kaɗai ya isa, shi kaɗai ne da gomamme da mulki a koyaushe har abadan abadan abadan. Allah ne kawai, ba mutum ba. Amma waɗansu su sha giyan mulki suna jin sun isa. Saboda haka ni na ce na yafe, na ce mu haɗa kai kuma mu zo mu zauna. Wanda ma suka yi ta duka na, wanda na gane da wanda ban gane ba lokacin da suke duka, dan suna zuwa suna rufe fuska. Masu ƙona ni da wuta da ledan nan ma, yau na gan su zo, ni waɗansu wanda na girme su ni yayansu ne, waɗansu kuma waɗansu da yawa ba za su zo ba, amma already waɗansu suna tare da ni. Haka ne rayuwa, abin da ya wuce ba wanda isa ya dawo da shi. Ba na tsanan kowa a duniya, kowa zo guri na karatu ne ina fahimta, amma ba na neman diyya. Abin da ya sa su suka ji tsoro suke ta azabtar da ni ba ina duba abu daga gurin Ubangiji ne, bayan da sauran mutane suka yi yawan duba ko kuma wanda suka azabtar da ni suke gani ba. Allah ne muka sa a gaba kawai. Manjo Hamza Al-Mustapha mai murabus, muna taya ka murna ta wannan nasara da ka samu a kotun koli. Allah ya kyauta gaba. Amin. DCL Hausa.